duwawo aganda sharta yon ago duwawo sharta ira irmer lakale danga hangana bonye ja islamai wat kukan cinnigo irko ngwarai nimadan ikhlas ni wani binara nimina niya boryandi gadan kan irko subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir hay kulu irko ganda bon hina donc nimin wani ikhlaso kanga tini anniya nima cimandi ko da impossible sino asino kan murado berinda mata kulkan ni murado berinda irkoi a wannan sujo niman di hay kulkan ngani no hadisi yongoro wati kulkan cina irga to igane da jina kai nafo insha Allah an ga lokaci ago irani wani ikhlaso ni wani aniya ni ma boriyan daga kai ga irkoi hinda gunani mu forgai kani wani binara ni mu bai kan koyo kan ni gon warai din koyno kan hay kulsi mon wasi amin murado teo asi masi hay kulu yadan ga nin kan ti tamode ni nin no go bondum yono hanse den aniya boriyan de irkoi min no kan asi hay kulkaga insha Allah wadin go ara yarin no ago shuruta iramo ko ne irne ja islamai irmo ko kari wati kulkancin ni goge irko warai to kuno lima forge zanga ni bombo ni bonni mo doni bom kan daga bayan bo sai kan irko da yo to warai idan gane ni bor koyo idan da gafala idan da forge yo isinda kal ni wani binani mo kanda irko ga ni mo bayin mo sai kan irko da yo to warai wani bo sai da kan irko warai kan sai insha Allah idan zanta kan irrici kan mu magana inda kai ko an mutum ya ga da mai ruwan halal wa fi sabilillah halal kwara zo kukan haram don go ba kuna ce da ilmanu irkoi mata ma ga ce go ga wani go haram wa ko irkoi wani ta mai tonye irkoi mutane sai mata ma ga ce gace don karin ya ga islamai sharto kan bo irga kai bumbo da an ga lokaci irmu da wani halal wa hadisi ko gono irko idan fakare te boraishe borko kan nari maku asha gabara ila ne hada kala hadiso bananta boradin duma matan wani gace ta ashe ya kan ga irin ya islamai wat kukan cine arsilamu go ko karga halalan wa to da irko ba din kan musamman irko ware kala irko min wana bukata firin ce